بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مصطفى الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. I hereby cordially invite you to a greatest maulid. كمر كل دي شكرا من أجابات مكودة سنروا تمولد من الله صلى الله عليه وسلم. خير الأخيار الذي إن شاء الله سيقام tata riayati Madiban Isa Islamic Foundation bana ma ta shirya don gabatar muku da gwalagwalan kalmomi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. You will hear about his biography, you will hear about his battle, his success and challenges of his life. Kullu habibin ahbabnahu wa huwa la yashba'u lana wa la yunqidhuna min al-halaki war-rada wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gayyata ce ba daukiwa kowa da kowa ba, dukkanin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah is going to be as follows. Yawmal Khamis 4th of April 2019 insha Allah, wanda za a yi shi a gomma jata bayan gida, very close to Al Jazeera, fi wilayat Kano, and the time is 8 PM to 6 AM. Nad'u jami'a ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama anna laysa lana 'inda Allahi shafi'un illa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda sakon gayyata ne daga bakin Malam Usman Maiduguri Isa. Come one, come all, don't miss out. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.